saka bawa musulmi mumini. Roƙona ni dai ahalil baitin annabi su sanda ni. To ai shi kenan yau Abdul na samu abin da nake bida. Shi kenan daddanin ka salatai ya ilahi gurin Mahamudu abin yabo. Mai cikakken gata kai da shi babu rana ɗai da kuke rabo. Ahali a saka su wanda hanyar su fes take ba ta yin tabo. Ni ku soyayyarsa a zuciya ta kullum ya Allah da da. Daga shi kenan Rabbi ne ya hukunta kai ne shugaba. Ya Rasulallahi matsayin ka ta harshe zai yi gaba. Kurkus kenan daga an ce Fadima za ka ji min yi zai. To ina wata gaki a duniya da kiyama ke ɗaya ce fakat. Aura'ul insiya in kina ciki kowa za ya tsaya a get. Daga kin lamunce ba wuya za a gane abin da muke fada. Daga shi ke karamalla wace hahu ashe fuska ce cike da kyalkyali. Sarkakakken ruhi jasadinsa a tsaftace shekin walwali. Shugaban ausiya da an faɗa kowa ya san shi ne Ali. Wannan hakun ne babu ja in ka ja wuta kanka ka tunkuɗa. Kacokan komai Zuljalali ya baku ya ce duk naku ne. Duniya da kiyama ku kuke iya komai gashi a bayyane. Kwarin gwiwa ta Imam Hassan da Husaina a ce ni naku ne. Daga zarar kun ci ku taimaka ku kiran kwanan zane sai da. Da abin da nake ji a zuciya gunki yaushe zan zo in faɗa. Zainaba dan Allah faɗa wa umma ni a gurin ku nake bida. Ko yau ko gobe a ce da ni Abdul kayan ka ka harhada. Ka biyo ta Madina da Karbala har Siriya gunki uwa gada. Daga kai shi kenan Rabbi ne ya hukunta kai ne shugaba. Ya Rasulallahi matsayin ka ta harshe zai yi gaba. Yan uwa kuma gyara duk mu duka ga mu gaban kairul anam. To fa an kai bango babu wani da za a kira shi da akaram. Tun daga mu gaban du inda duk matsayi ke kame kan saken. Ladabi ladabi kai matsayi da ka zo nan ne za ka faɗa. Daga shi ke la ilaha illallah wani girman ashe samsam baya faɗo. Tabarmar sarki wai ta ya bawa zai ce zai nan naɗo. Tuni an wuce shafin mai zato da tunani baya bankaɗo. Hamidan Mahamudu da ƙarfin murya zan tashi na rangada. Da gani da idanu baiwa a fahimci isar na Jamul Huda. Ko sahabbai tun can sun faɗa ba a gane waye amada. Balle mu yanzu sai dai makaranta ne a takarda. Kai ashe lallai kai lamarin sai sa hantar mu ta karkada. Ni ban samu ba ban sani ba sannan ba zan san shi ba. Kuma ban gano ba ban gani ba tabbas ba zan gan shi ba. Ni ban taba ji ba ban jiyo ba ba kuma zana jiyo shi ba. Kuma ko an waigo ba a hango wanda ya kai ka ina faɗa. Daga kai shi kenan Rabbi ne ya hukunta kai ne shugaba. Ya Rasulallahi matsayin ka ta harshe zai yi gaba. Ka isar wahalitta ko ta so ko ta ki wannan matsalar ta ne. Duk abin da ake so a gani ke sufawa ne na saman ka ne. Balle halayya kai kaɗai ka zama na abin koyin mu ne. Ya Rasulallahi wai irin ka ina yake waye zai faɗa. Daga kai shi kenan haka Allah ya so ya hukunta shugaba. Fatimul Anbiya mursalai ma da sun zo kai ne ja gaba. Alkawar kaya ne sun ka ɗauka a tun azali ba yanzu ba. Kashi yanzu ka zo ya abin yake ga sharadi an shimfiɗa.
wanda duk ya biyan da kace abi ruwan daɗi zai kwankwada. Karabawa kowa babu ɗai wanda shi bai samu rabon ka ba, sai dai in yaƙi to wannan waye yi wa ba kansa ba. Ni ban san hujjar wanda zai ce annabi bai yi masa ba, shi bai da abin ki in ka ƙi shi to Allah kai zai cakuɗa. Daga kai shi kenan rabu ne ya hukunta kai ne shugaba, ya Rasulallahi matsayin ka ta yare shi zai yi gaba. An kure an tashi duk abin daɗi bai kai Muhammadu ba, wace soyayya ce za ta kai mu ga tsira in ba tashi ba. Duk abin kallo ai bai wuce kallon fuskar Ahmadu ba, ya Rasulallahi ka taimaka ga fuskar kuma da dada. Ni burina ne ko da yaushe in zan rera ma yabo, daga yau har ranar zararai kullum sababbi zan zubo. Ya Rasulallahi ba ni sirri a taskar nan da kake rabo, to ka wanke zukata zuciyar da tsaya kyamkar da ta karkada. Daga kai shi kenan shugaba, wani san baya nan shugaba, kai ka zo sa'in nan shugaba. Kashi yau haske duk duniya da silar ka ake samu kenan, rabu ya tantance kuma ya keɓance kai ƙarshen zance. Komai shi ya zaɓa maka, shi ya sa yayyo ka a tsaftace. Wai ina wani gaka shugaba, kai ka zo a sufarka shugaba, ba zai gane ka shugaba. Kai kawai kai ne kai ka san kanka, kai ba ai ma iyaka. Duk abin da kake so shi rabbi yake so, a hace in taso in taho raudar ka in durkusa, kai mun haka tabbas za na so. Malamai na gasu shugaba, a ciko burin su shugaba, karfafo gwiwar su shugaba. Ga malam Sale da malam Ali dan Allah a kula da su. Abdul Eko fa kai na yi wace fa, haram mutuwa fa. Ni ina layin ka ga Kabira aboki kai yau kusufa. Allah shirya dai dora mu a daidai shugaba, kada mu zama baibai shugaba. Yan da'iratul hubbul batul na Madina mu ce mai barka dai.